Ya Allah, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don sanar da kai sabon shirinmu da zarar mun. Yau zan muku bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau zan muku bayani ne dangane da wata magana da Dr. Khaleed ya yi wanda za ta samu farin ciki. To ku biyo mu don saurara ku ji wani irin batu Dr. Khaleed ya zama da shi akan Jaalifestyle. Amma dai ina roƙonka da Allah, idan yau ne farkon zuwanka ka daure ka mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon shirinmu ka sani. Muna yi wa Jaalifestyle members albishirin mun buɗe sabuwar tasha wanda za mu dinga sanar da ku abubuwa da sauri, kuma mu dinga koyar da ku yadda za ku yi wasu abubuwa a cikin kamfanin Jaalifestyle da zarar an saki. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai ku jira mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da saduwa, barkamu da wannan da sake saduwa a wannan lokaci na safiya, rana mai albarka. An ce Monday tushen aiki. To sunana Dr. Khaleed, ina daga cikin memba na Jaalifestyle, kuma alhamdulillahi zan iya ce ma daga cikin farkon membobi a cikin Jaalifestyle, saboda mai rajista tun wajen 4 ga watan 4. To alhamdulillahi, kun san ita rayuwa a kullum canji yake zuwa, kullum promotion muke ƙara samun ci gaba, kullum abubuwa ƙara bunƙasa suke a cikin rayuwarmu. To ta yaya za mu ci riban wannan abin da yake bunƙasa a cikin rayuwarmu a koda yaushe? Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shi kanshi ya ce na rantsuwa da zamani. To zamani yana zuwa mana, ya kamata mu rubuci abubuwan da yake zuwa a cikin zamanin nan, in dai akwai alkhairi a cikin shi. Ba wai ina magana akan Jaalifestyle kawai bane, ina magana akan general, especially mu 'yan arewa ba ma ɗaukar abin muhimmanci, sai daga baya mu zo mu dinga da na sani. Wannan zamani da muke ciki, muna cikin zamani na connective revolution. Hanya ce wanda ba wai ni da kai za mu amfana ba, hanya ce ta zo mana wanda online da wayanka za ka samu kuɗi, ka taimaki uwanka, ka taimaki addininka, ka taimaki kanka, kuma ka samu dukiya mai yawa. Hanya ce ta inda za ka samu kuɗi cikin sauƙi. Hanya ce ta inda za ka ribaci rayuwa da abubuwan da kake bukata da yawa. Hanya ce wadda za ka samu aljannarka, amma fa in ka bi ta cikin yadda ta dace. Yan uwa, ina yi ba mu shawara mu yi amfani da irin wannan dama da yake zuwa mana. Ga abubuwa nan da yawa, kamar wannan kamfani na Jaalifestyle. Alhamdulillah, na yi believe da Jaalifestyle 100%. Ta yaya? Na farko, Jaalifestyle sun ce sai kai aiki za su biya ka. Registration is free ne, kowa ya sani, amma har gobe wasu suna gyarin 5,000 ko 500 ko 6,000 da kafin kake biya a charges ka kuɗin registration ne. Ba kuɗin registration ba ne, wannan kuɗin verification ne. Kamfanonuwa da yawa, duk kamfanin da ya ci gaba dole sai ya verification, sai ya attach da verification kamfani. In ka duba bankuna yanzu sai sun yi verification. Akwai KYC, to shi ne banki cajin da ake maka ya fi 20,000 na KYC. Ba ka sani ne, saboda naira 2 kwandala rabin bincika ake kwashe maka account ɗinka, ba za ka rasa ba, wani ma sai ya kai 100,000. Jaalifestyle ya zo mana da tsarin da za mu benefitin, mu samu alkhairi cikin sauƙi, mu gyara rayuwarmu. Jaalifestyle ya zo mana da hanyoyi wanda addinin musulunci shi ya mana wannan hanyoyi, amma Jaalifestyle ta zo ta bi turban wannan hanyoyin. Na farko, ka yi registration free, ka zo ka biya kuɗin verification fee. Jaalifestyle ta ce za ta baka at least magazin guda 50, ka zaɓi guda 10, saboda mu musulmi ne. Maybe akwai abin da ba wai maybe ba akwai abin da addinin mu bai ba mu dama mu tallata ba. To sai wannan kamfani ya ce to tunda haka ne akwai bambancin addinai da yawa, bari ya ba mu abubuwa guda 50, mu zaɓi guda 10. bi izin Allah ta'ala 50 da za ka zaɓi 10 ingantattu wanda addinin ka yadda ka
tallata shi, ko ka karanta ko ka duba shi ba za ka samu zunubi a ciki ba. Ya ce to bayan ka yi wannan, kuma fa wannan abin za ba ka guda 50 duk wata sai ka siye shi naira kusan 15,000-16,000 €30, dole duk wata sai ka sai magazin. Kuma bayan ka sai magazin, kamfanin nan ya ce zai biya ka kuɗi, amma sai ka yi aiki 10 to 20 minutes every day, ka hau platform ɗin shi ka duba me ya saka maka. To ta yaya za mu ce Jaalifestyle ba zai iya ba? Ka duba ka gani mana. Na farko sai ka sai magazin ɗin da za ka yi aiki da shi. Na biyu kuma sai ka yi aiki za a biya ka. Musulunci ne ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, an tambaye shi wani aiki ne wanda bawansa zai yi mafi daraja, ya ce aikin da za ka yi da hannunka ka zubar da gumi a biya ka. To don Allah ku duba ku gani, Jaalifestyle ta ce sai kai aiki sannan za ta biya ka. Idan ka sai package na naira mutum miliyan 100 a bayanka, in baka yi aiki ba Jaalifestyle ba ta biya ka ko sisi ba. To yan uwa mu duba, Jaalifestyle is real. Mu zo mu samu wannan arziki, mu zo mu shiga. Ba ma Jaalifestyle kaɗai ba, duk abin da yake zuwa mana kar ka ce wai su ka me a'a, ka gwada ka gani. In baka bulle ba shikenan. Masana business na duniya suna cewa duk business ɗin da ba shi da high risk, there is no success. Babu alfanun shiga baki ɗaya, babu ci gaba, za ka samu abin da kake so ba. Amma ko ɗan kwata an tambaye shi wani ta me sirrin business ɗin, kai ce taking high risk da yake ɗauka, shine sirrin business. To why kai ba za ka iya ba? Mu aje wannan mindset ɗin, mu zo mu ɗauki mindset ɗin da ke kan duniya yanzu. Ka canja positive, ka canja negative zuwa positive. Kudu sun mana nisa irin wannan harkokin fa. Look at them. Sai dai ka ji shekara ce ai scam, ai kidnapper ne. Mu ne kidnappers, mu yan arewa. Ka taɓa ji yanzu a masu manyan kidnapper an kama wani ɗan kudu? Sun riga sun rike wannan business ɗin, online business, ba abin da yake samun kuɗi. Wallahi yau kana matsiyacinka, nan da shekara guda za ka zama multi-billionaire. Sai network marketing. Jama'a a biyu, a zo a samu arziki. Mu aje tunanin can a gefe. Muna son mu ci gaba, mu taimaki kan mu taimaki yan uwanmu. Mu shigo. Jaalifestyle is real. Haza wasu lan, za bar ku anan, sai mun sake saduwa a wani lokacin.